Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu ‘yan uwa. Wanga lokaci da muke ciki, lokaci ne da ya yi sananin gaske. Abinda Muhammadu Isufu da Bazum da France suke shirya ma kasar Nijar abu ne da hankali ba zai doke shi ba. Mu mabiya ne na PNDS tarayya, kuma mun samu abubuwa da yawa cikin PNDS tarayya. Abinda jikocinmu in sun taho za su yi rayuwa irin na sarakuna. Amma addininmu ne ba mu so a taɓa. Duk wanda ya taɓi addininmu to sai mun taɓe shi. Shekaran jiya muka samu wasu takardu boyayyu. Takardu ne na sirri akan abin da Muhammadu Isufu da Bazum suke shiryawa ma Nijar. Me suke shiryawa? Abin da suke so su yi, suna so su raba kabilun Nijar. Suna so su rage aikin addini a cikin ƙasar Nijar. Su suke ganin cewa abin da sun ka shirya suna so su cika burinsu na cewa sun gani su rage ma 'yan Nijar imaninsu. Cikin kashi 100, kashi 80 na masallatai za a rufe su. Cikin kashi 100, kashi 90 na makarantu za a rufe su. Waɗanda sun kai saura kuma za su rinka bibiyar su. Makarantun da a cikin ƙasar Zandar za a rufe su. Karatun Alkur'ani a kan laya za a hana shi. Auren mata 2, 3, 4 za a hana shi. Aihuwa da yawa za a rage shi zuwa yara guda 2 zuwa 4. Matasan da suke tasowa za a musu allurai da ke hana su aihuwa. Abun dai yana da yawa. Waɗannan matikanta abin da suke so su yi cikin ƙasar Nijar suna so su hana aikin addini a cikin Nijar. Bukata ce ta shugaban ƙasar France Emmanuel Macron. Yanzu Nijar, 'yan uwana, me ya rage cikin ƙasar Nijar? Ba mu da inci, haka zalika ba mu da addini. Mu za mu bar ƙasar Nijar cikin ranakun ga masu zuwa. Sabili da Nijar ba Nijar ba ne da zaran suna cikin hannun waɗannan mutane. Duk wanda yake da niyya ya fita cikin ƙasar Nijar ya shirya. Wanda yake gani yana iya hana su ya tsaya ya yaƙe su. Sabili da wanga zabe da ya huce kowa ya sani sata ce an kai. Mu kuma yanzu ba mu so mu kara hada baki da su saboda a cuta 'yan ƙasa. Ubangijin Allah ya albarkaci ƙasarmu. Ubangijin Allah ya albarkaci al'ummar ƙasarmu. Mun gode.